na yace don Allah a taimaka yi wa al'umma cikakken bayanin da zai fidda mu daga rudani game da halacci ko harancin kudin bitcoins. Wallahi jiya ta fashe, wasu sun samu. To malam, muna neman gaskiyar al'amarin, kar mu fada cikin matsala. A cikin kuna akwai wanda ta fashe ya samu? Ni kun gane yadda zan gane ta fashe an samu. Ka je ka fito da kudin, ka gina masallaci, gina makaranta, ka sai mun jirgi na da kai alkawari. Ka sai magani ka kai asibiti, ga kudin tsabarsa a hannunka, ba waɗannan na jikin rubutattun nan yayi yawa nan yayi kaɗan ba. Ka je ka fitar da su, ka dawo da reality yawa, ka fito da su daga banki, ka ce a musu kwambatin zuwa dala, kuma dala a ci kota a jaka a kawo maka gida. Shine ni wannan na fi yarda da shi. In ban ga wannan ba, amma dan wannan nan ya koma 00 ne, ya koma 09 ne, ya koma 010, kai tashi kai ta ihu, a guri na ni ba komai bane wannan. Amma ka je ka ce wai tabbas kudin nan na da toto a fito min da kamar da dan goja an taba hire da shi ce wai an ce ni ne na kwa kudi, bari dai je banki in ga wai da gaske ne, kai ku ban dala dubu kaza, ya ga an bashi shi a to da gaske ne. To kai ba yanzu abin da zaka yi kenan, je ka banki ka ce ai kwambatin wannan zuwa dala, ai kwambatin zuwa naira, a fito maka da su mu ga ka zo da su, ko ka canza musu ka dawo da su cikin banki su koma kuɗi na gaske, mu gansu kana kashewa, an makota da 'yan uwa da iyaye da waye duka kowa ya jiga abu da. Amma ka shiga daki kana ta ihu kana tsalle, ba mu ga komai ba. Mu wannan gurin mu gaskiya a har yanzu akwai gyara. Ko ana yin hakan? A to alhamdulillah, a fito da su. Akwai wanda ya fito da su? Mutum nawa yanzu sun fito da su? Dalolin? Ai ban ga ko ɗaya ba a cikin. A ba 300 ba ka ni da wani 300 ai na da yaudara ne ka shigo. Ai kamar cace ne, cacen ka fara ta sai a ce ka ci 10,000, ka ga 10, a ce ka ci 5, ka ga 5 ɗin, ka ci 100, ka ci 100 wannan kamar jawo ka ake. Amma su kai miliyan 100, miliyan 1000 kuma a baka miliyan 1000. Wannan shi muke so. Amma 50,000, 10,000, 20,000, 30,000, 100,000, ai wannan kamar jan hankali ne da kuma ka shigo ba 'yan mutsu-mutsu wannan 'yan mutsu-mutsu ne za a yi da su.